Masanin canjin wuri na harkokin kwallon kafa wato dan jaridar nan mai suna Fabrizio Romano ya yi la'akari da cewa har yanzu Barcelona. Assalamu alaikum, barkan ku dai masu sauraro, sannun ku da jimurin sake kasancewa da mu a labaran namu ne kuwa za ku ci labari dangane da makomar dan wasa Ronald Aroujo da kuma zawarcin da baka take game da kwararren dan wasa mai suna Lucas Bargvall da kuma furcin da shugaba Laporta ya yi game da alƙalancin gasar La Liga musamman a karawar da Real Madrid ta doke kungiyar kwallon kafa ta Almeria da ke kasan teburi. Amma dan Allah dan waka kafin mu shiga, idan wannan shine zuwanka na farko ka daure ka mana like kamar subscribe domin zai taimaka a channel ɗinmu ya girma. Shugaban kungiyar kwallon kafa mu ta Barcelona wato Laporta a yammacin yau ne ya ba da ra'ayinsa game da cece-kuce da aka tafka tsakanin kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid da kuma kungiyar kwallon kafa ta Almeria a ranar Lahadi. Carlos Ancelotti ba shakka sun samu kansu a tsakiyar kanun labarai na Spaniya da na Turai a cikin sa'o'i 24 da suka gabata. Wannan na zuwa ne bayan Los Blancos ta kasance masu cin gajiyar yanke shawara mai cike da cece-kuce akan hanyar su ta samun nasara a ƙarshen mako akan kungiyar kwallon kafa ta Almeria da ke kasan teburi. Don haka bangare ɗaya alkali ya bayyana a zahiri cewa mai tsaron bayan Almeria mai suna Marc Pubil ya yi wata hira bayan an tashi a wasan, ya nuna musu cin hanci da rashawa a cikin wannan wasan. A furcin shi da ya kamar yadda dan jaridar nan mai suna Fabrizio Romano ya wallafa a shafin shi na Instagram, inda ya ce ina tsammanin wani ya yanke shawara cewa ba za mu yi nasara a nan Bernabeu ba, kuma hakan shine abin da ya faru kenan, ba mu yi nasaran ba duk da mun cancanta. Babu abin faɗa da yawa saboda mutane da yawa sun kalli abin da ya faru da yawa. Bayan fafatawar da Barcelona ta yi da kungiyar kwallon kafa ta Real Betis a ranar Lahadi, Xavi ya kuma yi nuni cewa abokiyar hamayyar ta na El Clasico wanda jami'ai ke nuna mata goyon baya akai-akai, yana mai bayani kamar haka, inda ya ce idan muka yi magana za su hukunta mu, amma kowa ya ga abin da ya faru a Santiago Bernabeu. A halin yanzu dai coach Xavi ya samu goyon bayan Laporta wato shugaban kungiyar kwallon kafa ta Barcelona, inda ya ce a wasan da aka buga a ranar Lahadi a Bernabeu wanda aka buga kimamin kusan minti 100, kuma shugaban baya cikin wani yanayi don tada kalmomi, yana mai cewa abin da ya faru ranar Lahadi a Bernabeu abin kunya ne, kamar yadda Fernando Podo ya wallafa a shafin shi na Twitter. Mun gode da sauraro. Wannan channel ne magoya bayan kungiyar kwallon kafa ta Barcelona. Domin kasancewa ɗaya daga cikin mu shine ka danna liking, ka danna subscribing, kana ka danna alamar gararrawa. Domin hakan ne kawai zai baka damar kasancewa ɗaya daga cikin mu. Da zarar mun daura sabon bidiyo akan kungiyar kwallon kafa ta Barcelona za a sanar da kai. Daraktan kula da wasannin kungiyar kwallon kafa mu ta Barcelona mai suna Deco ya tabbatar da cewa kungiyarsa ba ta da ra'ayin sayar da dan wasa Ronald Aroujo. Kungiyar kwallon kafa ta Manchester United da kuma kungiyar kwallon kafa ta Bayern Munich duk sun yi fatan raba dan wasa Ronald Aroujo da kungiyar kwallon kafa ta Barcelona a bisa matsalar kuɗi da suke fama da shi ita wannan kungiyar ta Baka. Amma kuma gidan jaridar nan mai suna 90 Min ta rawaito cewa a farkon wannan makon mai tsaron bayan kungiyar kwallon kafa ta Barcelona ba shi da sha'awar barin kungiyar a wannan lokacin. A halin yanzu dai Doko ya kawar da hashashen ficewar dan wasa Ronald Aroujo a wannan kakan bayan da Baka ta doke Real Betis da ci 4-2 a ranar Lahadi. A wani furicin Deko da ya inda ya ce dan wasa Ronald Aroujo yana ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan Baka a halin yanzu da kuma nan gaba. Ba ma fatan siyar da shi, muna so ya yi farin ciki a nan da kuma kowace rana. Babu wani abun magana a nan, abu ɗaya ne shine yana da muhimmanci kuma yana da zuciya. Duk da cewa dan wasa Ronald Aroujo ba zai tafi ba, Deco ya amince cewa Barcelona ta kasa siyan sabbin 'yan wasa saboda matsalar tattalin arziki da take fuskanta. Deco ya kara da cewa a halin yanzu ba mu da fair play kuma ba za mu iya siyan sabbin 'yan wasa ba. Matsalar iri ɗaya ce da wasu kungiyoyi da yawa a gasar La Liga, amma muna ci gaba da aiki a kai. A halin yanzu dai tuni kungiyar kwallon kafa ta Bayern Munich ta dauki Eric Dier a matsayin mai tsaron baya na gaggawa a wannan watan, amma ba a sa ran kungiyar kwallon kafa ta Manchester United za ta yi wani gagarumin yunkuri na daukar sabon dan wasa, musamman dan wasan baya ba, har sai an kammala siyan hannun jarin kungiyar, sannan kuma aka sabunta kungiyar da daukar sababbin ma'aikata. To daga nan ne za su yi binciken bazara batun dan wasa Ronald Aroujo. Amma idan ya kasance shi dan wasa Ronald Aroujo baya son barin Camp Nou, ana sa ran United za ta ci gaba da sauri a cikin begen gujewa maimaita tsawon neman abokan wasan Barcelona din wato dan wasa Frenkie de Jong, wanda a ƙarshe suka kare a cikin rashin nasara na daukan dan wasa Frenkie de Jong din. Kungiyar mu ta Baka dai na shirin daukan dan wasan kasan Sweden wato dan wasa Lucas Bargvall. Tuni dai club din dan wasa mai shekaru 17 sun tabbatar da cewa Barcelona ta tuntubi kungiyar game da siyan dan wasa Lucas Bargvall, amma kuma ta ce har yanzu ba su fara tattaunawar ba. Masanin canjin wuri na harkokin kwallon kafa wato dan jaridar nan mai suna Fabrizio Romano ya yi la'akari da cewa har yanzu Barcelona na son siyan dan wasa Lucas Bargvall a lokacin bazara, kuma sun shirya tattauna canjin wurin dan wasan. Bargvall dan wasa ne mai ban sha'awa, kuma da alama Barcelona suna sha'awar aikin matashin duk da matsalar kuɗi da suke fuskanta. Club din ya bayyana karara cewa ba za su iya siyan sabon dan wasa ba a watan Janairu, amma da alama suna fatan
matan za su kara dan wasa Lucas Bargvall a bazara. Akwai kungiyoyi da dama a Turai sun sa idon su game da dan wasan, amma ana ikirarin cewa abin da matashin zai zaba shine Barcelona. Jita-jita ya nuna cewa farashin matashin dan wasan akalla ya kai kusan euro miliyan 8 zuwa euro miliyan 10, wanda hakan ke nuna cewa Barca na iya siyan dan wasa Bargvall na neman ƙara wani matashi mai hazaka a kungiyar.